Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Rotimi Amaechi ya bayyana cewa babban abu mafi muhimmanci shine kawo ƙarshen mulkin Bola Ahmed Tinubu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi ya yi kira ga 'yan Najeriya da suka haɗa kuri'u domin cire shugaba Bola Ahmed Tinubu daga mulki. Yana mai cewa haka ne abu mafi alheri da za su iya yi wa kansu. Amaechi ya yi zargin cewa maimakon magance matsalolin talakawa, 'yan siyasa za su fi mayar da hankali wajen sayan kuri'u a zaɓe mai zuwa. A cikin bidiyo da jaridan Tribune ta wallafa, Amaechi ya yi gargaɗin cewa masu neman mulki za su yi amfani da kuɗi domin jan hankalin masu jefa kuri'a. Ya kuma buƙaci 'yan Najeriya da su yi la'akari da halin matsin tattalin arziki da kuma bukatun jama'a kafin yanke hukuncin zaɓen 2027. Kalaman Amaechi na zuwa ne yayin da yake ci gaba da sukar gwamnatin Tinubu kan yadda take tafiya da harkokin tattalin arziki da rayuwar al'umma. A baya ma ya bayyana cewa rayuwar 'yan Najeriya ta kara sananta idan aka kwatanta da shekarun baya. A wani hannu kuma za ku ji hukumar ICPC ta yi wa Femi Bajabiamila tambayoyi wucin gadi kan badakalar kafa hukumar bogi ta PFIPC. Hukumar yaki da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ICPC ta yi wa shugaban ma'aikatan fadar shugaban kasa Femi Bajabiamila tambayoyi kan rawar da ya taka wajen kafuwar majalisar bunkasa zuba jarin kasashen waje ta shugaban kasa PFIPC, wadda ya janyo cece-kuce. Lauyan Bajabiamila GT Ogunye ya bayyana cewa shugaban ma'aikatan shugaban kasar ya gurfana a hedikwatar ICPC a ranar Litinin, inda jami'an hukumar suka masa tambayoyi kan batun. Ana sa ran karin bayani kan lamarin. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.